Moving high on this one, eh. Oh Ramadan, oh yo yo Ramadan, oh Ramadan, barka da zuwa Ramadan. Yan uwa ku fito, ga watan Ramadan ya fito. Wata ne na daban, ko me kake ajiye shi daban. Ko menene fa shi, in ka roƙa Allah zai baka shi. Kawai ka yadda da shi, in ka dace zaka haɗu da shi. Kar ka ce zaka nemi kowa da sharri, kawai ka nemi kowa da alkhairi. Ko me kake da shi kawai ka bada, duk abun da ka bada shine naka. Aboki kawai ka rike ibada, kar ka ce zaka yi wasa da ibada. Ladan ka shi za a ninka so 10. Abayen unwa mu koma ga Allah. Allah ka sa mu ga Annabi Muhammadu, amin. Allah ka sa mu gama da iyaye lafiya, amin. Allah ka sa mu ga daren Lailatul Qadari, amin. Allah ka sa mu cika da imani, amin. Oh Ramadan, oh yo yo Ramadan, oh Ramadan, barka da zuwa Ramadan. Oh Ramadan, oh yo yo Ramadan, oh Ramadan, barka da zuwa Ramadan. A watan Ramadan, Allah ka sa mu je Makka, mu je mu aikin haji tare da momina. Allah ka yafa laifinmu, ka karfi ibadunmu, don manzanmu, don watan Ramadan mai falala. Za mu tafi Makka, Allah ka sa mu tafi Makka, za mu tafi, Allah ka sa alkarinmu su fi. Allah ka sa mu ga Annabi Muhammadu, amin. Allah ka sa mu gama da iyaye lafiya, amin. Allah ka sa mu ga daren Lailatul Qadari, amin. Allah ka sa mu cika da imani, amin.